a satin nan sai aka zo aka ce min ana taron kungiyar 'yan maɗigo ta arewacin Najeriya, kuma a Kano za a yi taron. Mata da yawa sun gaya mazansu za su tafi tarurruka gurare daban-daban, amma an zo an haɗa gurin da aka mu je mu operation a kama su. Na ce ba za mu yi operation ba za mu kama su ba. Ai kokari wacce ta ba mu information tana cin group din mu yi amfani da ita mu tarwatsa su, saboda yanzu matan nan ba mu san mata waye ba, ba mu san yan waye ba, ba mu san su waye ba. Wata ta ce za ta unguwa, wata ta ce za ta asibiti, wata ta ce za ta gaisuwa, wata ta ce za ta zumunta. Sun zo sun haɗu suna wani taro na iskanci. Idan muka kama su muka nuna fuskar su, auren da zai mutu a ƙasar nan Allah yawa da shi. Saboda haka yanzu mu tarwatsa su, sai muka yi kokari wannan ta cikin social media muka sa ta tura sako cewa ga 'yan hizba nan bari ku ji abubuwan da aka dinga a cikin group din. Allah ni ma jira ni ina dabda gurin wala fatan tsiyani da Allah ku daina ruda sunan Allah, ku daina wani yan hizba wani wanda bai kama kan shi ba, ku daina yin haka dan Allah, wanda bai zo ba yana tunani ya zai haka ne shi lafiya. In kira ki bidiyo kwan da gaske dan Allah wai yan hizba ne kuma mu muna ake samu wani. Kamar ma shiga muku za su ciki. Kama kanku ba ku sauri ku kama kanku za su ranar da Allah kan ku shiga tufa ne a wajen gida na kina nan muna ko muna ganin wallahi kun goyi kamar ma shiga muku za su ciki. Kama kanku ba ku sauri ku kama kanku za daga cikin gidan nan kwantar da hankalin mu da muke wajen Allah da zamu san yadda za a yanzu a tsaye da da yake bada, amma an ce an kama da duk wanda ya gaske kar ya sake fito ko an muku da yau fito kowa ya shiga dakin shi ya kukkulle apartment din shi. Za mu san yadda zamu yanzu mun kuma kira wa'in su manya mu sa a kore yan hisba a nan wurin yan ku kwantar da hankalin kun ji wata group din tana cewa ku kwantar da hankalinku, kowace ta rufe apartment dinta, ku rufe apartment ɗinku ku kama, in an ce muku ku ce biki kuke yi, in kun ce ku yan group ne kun kashe kanku, kuma ku bari za mu kira wasu manya za a kori yan hizba. Ku kwantar da hankalinku, za mu kira manya yanzu a fatattake yan hizba.